zan daina zubar da hawaye. Mai haƙuri zai zama wadaci, gani maraya haƙina aka ci, yunwa ta dame ni babu abinci, Allah ba zai yi zalunci ba. Ina ɗan ƙarami na ba sa sona, domin abagun kwarai ya fi sona. Ina kyautata masa ransa bai kuna, domin haka na shiga tarkon 'yan uba. Ni Faiz na sha wahalin 'yan uwana, da duka da zagi domin ba sa sona, domin ni ɗaya ne gun mahaifiyana, yanzu gashi ba su na sha uku ba. Daina buguna, tausaya mini dan Allah, kun ga jini jikina ɗin wana, tausaya mini. Babban ya wannan yaran fa bai da kuma fa, dukan munafurci ne kawai ke yi. Ku ƙara masa, ƙara masa, ƙara masa. Mai haƙuri ya daɗa kare ya damu, Faiz zan daina zubar da hawaye. Hakina sun cinye mini bayan da zan yi, idan na yi magana ma zagina suke yi. Hukunci na baiwa Allahu buwaye, hakin mutum mu daina ci Allah ba ce a ci ba. Dukkan mai rai ya ce da yau tunani, idan mutuwa fa ta zo babu sani, walau mutumin ƙauye ko ya birni, abinda ka shuka shi za ka girba.
Maraban Jos ka tabi mutum daya. Magyara suko. Maraban Jos. Ya wuce tafiya ne. Maraban Jos. Faiz ka baiwa Allah bai zalunci, mu ji tsoron Allah mutane, zalunci bai da kyau mu gane. Yan uwana suna buguna, yau ni ya zan da ruhina. Faiz